Shin ko kun san cewa akwai alamomi da zai nuna cewa kin fara nakuɗa ko kuma kina cikin nakuɗa? Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo inda za mu faɗa muku alamomi guda goma da ya kamata duk mace mai juna biyu ya kamata ta sani domin sanin cewa ta fara nakuɗa da kuma yadda za ta yi ta garzaya asibiti da wuri ba tare da an ɓata lokaci ba. Alama ta fari shine regular contraction, murɗawan ciki akai-akai. Da zaran kin fara jin murɗan ciki akai-akai na nakuɗa, to wannan na nuna ɗaya daga cikin alamun cewa nakuɗan ya fara, ba wai in yana miki kaɗan-kaɗan ba, in ya fara ba gaggautawa. To wannan alamu ne na nuna cewa kin fara nakuɗa, ki garzaya asibiti da wuri. Alama ta biyu shine ciwon baya. Idan kina jin ciwon bayan nan ya fara miki sosai, don wani yana fara tun kafin lokacin da zaki fara sati biyu to ki fara nakuɗa, amma idan kika ji alamun ba sauki to kamata ya ki garzaya asibiti, shi ma na ɗaya daga cikin alamun nakuɗa. Sai alama ta uku kuma shine loss of mucus plug. Mucus plug akwai wani thick mucus secretion, mucus discharge ne, wani abu kamar majina wanda ya toshe bakin mahaifa. Wannan abun idan ya faɗi to alamu ne na cewa kin fara nakuɗa, ki sauri ki garzaya asibiti. Dan wannan abun shi ne yake rike ciki ya zauna a zaran ya faɗi, that means yaro yana shirin saukowa. To the next one da za a yi magana a kai shine na hudu breaking, wadda mata da yawa suna ce mishi fire kenan, ruwan fire. Idan da zarar kin ga wannan ruwa to alama ne na cewa kin fara nakuɗa, ki sauri ki garzaya asibiti. Dan ba a so a ɓata lokaci bayan ruwa ya fashe ba tare da an je asibiti an taimaki yaro an cire shi da wuri ba. The next one shine cervical dilation, na biyar kenan. Cervical dilation ana nufin cewa kin fara nakuɗa, amma buɗe wannan yawanci ana iya assessing ne ta hanyar VE, vaginal examination. Yawanci kuma ma'aikatar jinya ne ke yi. Idan sun yi zaki kala shine ana cewa mata cm, kina 3 cm, 4 cm, 5 cm, to anything from 7 to 8, 7, 10, 7, 8, 10 da suwawa, to wannan alama ne lokacin ma kin ma shiga stages na labor. Kamata yi a kin lura da wannan. Idan har aka faɗa miki wani za ta yi miki 4 cm ne ko 5 cm, ki je ki shirya ki haɗa kayan ki dawo, to alamun cewa kina nakuɗa kenan. The next one da za mu yi magana a kai shi ne increased pressure in the pelvic area. Ko za ki ji ƙasan maranki ko kuma wajen ƙasa da wajen abin da ki ji kamar wani abu yana turo ki yana son ya fita. Za ki na ji kuma kamar kina son yin ban gida da dai sauransu. Idan kin ji increased pressure na yaro yana turo ki yana so ya fita, to wannan shi ma na ɗaya daga cikin alamun labor. Sai the next one da za mu yi magana a kai shine na bakwai, frequent urination. Za ki ji kina yawan yin fitsari akai-akai. Idan kina yawan fitsari akai-akai fiye da lokacin da kina ɗauke fiye da lokacin normal juna biyun ki, to wannan yana nufin cewa kin shiga labor kenan. Sai kuma wasu yana zuwa musu da gudawa ko kuma tashin zuciya, wasu kuma har amai. Idan kika ji ɗaya daga cikin waɗannan alamu nuna cewa kina labor. So the next one za mu yi na magana a kai shine na tara, energy surge. Za ki ji kawai ba gaira ba dalili za ki ji wani ƙarfi ya tunkaro ki. To idan kika ji irin waɗannan abun ƙarfin irin ya tunkaro ki, ji kamar kina son ki cire baby, to irin waɗannan idan ya zo miki shi ma na ɗaya daga cikin manya-manyan alamomin fara nakuɗa. To the next one da za mu yi magana a kai shine cervical thinning. Bayan dilation ya ɗan buɗe sai kuma ki kalla ya yi thinning, ya zama irin ne kun dai gane ai zai cervical thinning da zai na yin kankanta ya shuɗe irin har ya zo ya buɗe baki ɗaya inda zai yi laushin da yaro in ya zo ba zai iya rike yaro ba, dole yaro zai fita. So idan kika ga wannan to alamu ne na ƙarshe na cewa kin fara nakuɗa. To ƴar uwa, Allah ya sauke lafiya. Kasance tare da mu inda wani sati za mu kawo muku wani gudunmawa miji ya kamata ya ba matar shi a lokacin da tana nakuɗa. Kar ku manta kuna kallon tashar lafiyar yaran mu inda muke faɗakar da ku akan abubuwa da ta shafi lafiyar mu, iyaye mata da kuma yara duk a cikin harshen Hausa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura.